Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barka da wuni. Wannan trade recap ne a yanda ake trading reversal. So ba da tare ɓata lokaci ba za mu nuna yanda muka samu waɗannan entries ɗin guda biyu insha Allah. Na farko mun je daily. Da muka je daily mun samu kasuwa tana bullish ne. So amma kuma sai muka ga ta yi breaking wannan support ɗin. Ta yi breaking ɗinsa da body saboda haka ya zama resistance. Idan ka duba support biyu ta yi breaking da body. OCL waɗannan OCLs ɗin suna acting ne as support levels. So tunda har muka samu ta yi breaking supports biyu da body yanzu me za mu nema? Za mu nemi bearish ne, sell kenan. So sometimes kasuwa ba za ta zo nan ba, ba za ta zo nan ba. So da muka jira ta dawo wannan ta yi rejecting wannan A level ɗin sai ba ta dawo ta yi rejecting ba. So da ba ta dawo ta yi rejecting ba, da wannan ya gama forming, wannan candle ɗin da ya gama forming sai muka koma 4 hour. Ko in ce yana cikin forming sai muka koma 4 hour. Da muka koma 4 hour sai muka samu cewa wannan an samu 4 hour reject 4 hour a nan gurin. So tunda an samu 4 hour reject 4 hour yanzu za mu koma 1 hour ne mu nemi mu nemi entry. Yauwa da muka dawo 4 hour sai muka nemi breakout. Idan muka duba a daidai nan breakout ɗin mu yake. So saboda haka mun samu breakout za mu nemi pullback. So kamar yadda kuka sani ni bana kan aiki da SBR sai in ya haɗa wasu dalilai sannan zan iya in yi aiki da shi. So shi yasa a nan ban yi aiki da SBR ba. Sannan idan kuka duba wannan OCL ɗin yana cikin discount. So amma tunda under OCL ɗin akwai block, order block ko kuma ka ce akwai engulfing. So za mu yi amfani da engulfing ɗin tunda fresh ne. Sai muka yi amfani da engulfing ɗin. Da muka yi amfani da engulfing ɗin shi kenan sai muka shiga kasuwa kai tsaye. So wannan baya buƙatar wani confirmation musamman ga shi nan mun samu liquidity a nan. So bayan wannan liquidity ma idan muka duba wannan ma series of liquidities ne. So ba mu da buƙatar wani confirmation. Amma idan ka so za ka yi kuma 30 minutes ka gani CC ne. Haka idan ka koma 15 minutes za ka ga wurin DC ne. So it's good ka shiga da wannan. So da price ya ci gaba da tafiya sai breaking structure. Ya breaking structure ɗaya, ya breaking structure har uku a nan gurin saboda wannan ma structure ne ya breaking. So sai muka koma 15 minutes. Da muka koma 15 minutes, a 15 minutes da muka duba na aka samu breakout. So tunda na aka samu breakout za mu nemi entry ɗin. Da muka zo kun ga idan muka duba wannan SBR ɗin bai cika sharaɗin da nake amfani da shi ba. To shine sai na je kai tsaye zuwa ga engulfing tunda muna da fresh engulfing wanda yana da FVG a tattare da shi. So shine sai muka yi amfani da shi. Za ka kuma iya amfani da wannan QM ɗin. Shi ne ma ya kamata a ce an yi amfani da shi. Don sometimes idan ka ce ka bi engulfing kuma akwai QM so gaskiya kasuwa za ta barka. So za ka dai ne in har ka ce za ka yi amfani da engulfing so ka tabbata sometimes za a iya samun kasuwa ta barka ba ta koma can ba. So amma idan har QM ɗin ya kasance ba shi da FVG ma'ana ba shi da missing candle before and after so ban cika damuwa ba indai akwai engulfing a kusa da shi. Zan yi amfani da wannan engulfing ɗin ne. Kuma idan ya zama engulfing ɗin yana da FVG so sai muka shiga ta engulfing ɗin nan. Ina ne target ɗin daily? Idan muka duba target ɗinmu shine wannan RBS ɗin. Shine wannan RBS ɗin na daily.
So idan muka duba RBS ɗin yana da liquidity, so akwai possibility price zai zo ya respecting ɗinsa ya koma. So shi yasa muka yi targeting ɗinsa insha Allah. So wannan shine as simple as ABCD ta yanda muka samu wannan trade guda biyu. Idan ma ka ga dama kana iya sake neman trade a wannan wurin. Saboda idan muka duba a nan an samu break of structure har guda biyu. Wannan ma an yi breaking ɗinsa. So kun ga kawai za mu shiga da extreme level ɗin gashi. So amma dai sometimes yawan ƙara buɗe me ake cewa yawan ƙara buɗe positions ban cika son shi ba sometimes, sai ina da dalili mai ƙarfi. Na fi son idan zan ƙara position ya zama daga higher time frame ne ba daga lower time frame ba. So idan ka duba ma za ka iya ƙara fa wani saboda nan an samu break of structure a nan. So saboda haka kuma kana da SBR wanda yake ya align da FVG. Ka ga still shi ma za ka yi entry da shi amma gaskiya ni ban yi wannan ba. So wannan shi ne jama'a. Allah ya sa mu dace. Kun ga wannan 41 risk to reward ratio, wannan kuma 38, idan ka haɗa almost 76 kenan. So wannan idan kun duba za ku ga cewa na yi amfani da RBP ne, rejection, breakout, pullback. So wannan shi ne muka yi amfani da shi wurin samun wannan entry ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.